أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوددي وثيقة zuwa ga shugaban shari'a na Najeriya malami da shugaban banki na Najeriya wallahi ku ji tsoron Allah saboda personal interest naku kawai kuna rigima da wani za ku sa talakawa cikin wahala kuna gani Allah zai baku idan kun ce wannan abun da kun zo gyara ne mun yarda to mun ji gyara ne me yasa ba ku kawo shi 2019 lokacin da za a yi zaben da za ku dawo ku ci amfanin zaben ba ku yi ma 'yan Najeriya explanation lokacin da kuke bukata kuke samu muna yawo muna satalanku muna wahala akan ku kuna cewa mu shiga lungu mu shiga sako yaya a wannan lokacin ba ku fito kun bada talaka rai ba saboda kun sani in kun bata mashi tare ba zai zabe ku ba a'a saboda kuna da personal interest kuna da rigima da tunubu bari ku bata mashi rai shine kuna bata mata talakawa to babu ruwan Allah dai wannan idan ka wahala da talaka saboda tunubu tunubu mutun da ne talakawan da suka sha wahala wallahi tallahi alhakin shi wallahi ba zai baku ba kama kai ma malami yanzu ni kana ban mamaki ma bari in ga maka na san dai abin da zaka yi a duniya shine ka daure ne ko ka kashe amma wallahi tallahi malami kai ma ba mutum kirki bane ni kai ka sa ni in yi maka bari in maka kai ne shugaban shari'a na Najeriya akwai kotun da ke gaban ka kotun Africa akwai kotun da ke gaban wannan kotun duniya to akwai kuma kotun da ke gaban kotun duniya ita ce kotun Allah wannan magana zan yi da kai zan yi magana da kai ne a kotun Allah idan ka isa ka karyata ni ka kai ni kotun musulunci a dauki qur'ani ni da kai miran suwa kai in kariya nake maka wallahi alazim kai malami ka zauna da ni a office dinka ka sa ni in yaudari wasu mutane in musu kariya ka fito da kudi dollars ka aje akan tebur dinka ka sa ni in kariya tunanin dollars din za su rufe min ido gaban ka ne face to face da kai wallahi alazim na ce ma ba zan yi ba daga ranar baka kara magana da ni ba yau ka san ko ni ba mako da yi bane dukkan ku wanda muka yi mawala a gwamnatin Buhari ina so wani minista guda daya na taba zuwa gunshi ya taimake ni da dubu dari ya fito in biya shi in ka cire hadis rika dama mai gidana ne har ma'aikata ya doka mini wannan mutumin kirki ne ka cire adamu kuma har waya yana dauka koyi magana da kai ni ban taba san kudi amma dai yana saurare na a cikin ministocin duka da aka yi ban dauke ba kowa hula ba duka wani ministan Buhari wanda na taba kira shi na ce gidanmu an yi suna matata ta yawo ya taimake ni idan ya dada mani kafa Allah si ne mishi albarka me ya ciki mu ne muka muku wahala Allah ya baku dama kawai dan abu ku zo ku sa talakawa wahala wallahi Allah ba zai baku ba mu san wani abu ana yin cashless policy a ko ina a duniya amma wannan masasi yanzu kuma kun kara wani system ku dauke service din wannan banki ku ba wannan kuma ku ne kuna yi kuna ta wahalar da talakawa saboda ran su ya baci kada su zabi Tinubu wallahi ba ina yin wani abun dan magana Tinubu a'a abun da kuke yi ku sani Allah na kallanku in Allah ya ga dama Tinubu zai yi shugaban kasa wallahi ba ku sa kwana shi ba saboda kuna da personal interest din ku kun fito kuna so ku yi takara an da yiwu ba kun fitar da wani dan takara wanda kuke so ku juya saboda duk kashin da kun yi zai yi wanke muku bai yiwu ba shine za ku zo ku sa rigima da wani da Allah ya bashi ai Allah nake bada mulki babu wanda ya isa ya ba wani mulki sai Allah idan Allah ya rubuta Tinubu a shugaban kasar Najeriya wallahi duk wahalan da kuka ba talakawa wallahi za su zabe shi zai zama shugaban kasar Najeriya kuma za ku ga yadda za ku kare ku je ku gama arrangement da wasu ku daidaita da wasu ku gama abin da za ku yi amma Allah ba zai baku ba na dawo gudun ku kuma talakawa tawa da giman kuma akwai tawa da ku wanda suka yi fada dinnan talakawa yan wana wanda kuna doka makami kuna kashe kanku ku kuma akan wayannan mutanen za ku rika fada kill yourself billahi la zilla ila illa huwa duk wanda ya je ya kashe wani akan wannan waina mutanen gobe zaka gan su zaune a kujera daya I know them na zauna da yan siyasa ba irin dan siyasa a Najeriya wanda ban zauna da shi ba gobe za ku gan su a inuwa daya ku kiyaye kashe kanku kuna doka kanku akan waina mutanen fa in ka yadda ka je kai ra'ayi kai ra'ayi na that's all amma wani babba wallahi babu wani babba da ya siyasa ne dauki sinke in so kalamu wani ayi wallahi yayi kada kuma duk wanda ya kashe wani wallahi duka dan wuta ne da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne ba in ji ni bane in ji manzon Allah iza muslimin ya qatlani alqatil wal maqtul fi nar abun da manzon Allah ya faɗi kenan idan muslimai biyu suka yi fada da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka yan wuta ne in ji manzon Allah sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce me ruwan wanda aka kashe ce saboda shi ma in ya samu dama zai kashe dan wanshi shine irin wannan fadan da kuna yi na siyasa wallahi tallahi duk yan wuta ne ku wanda kuke kashe kanku stupidity waye wani wannan manyan Musa su fa gobe za ku gasu a inuwa da ya fa wallahi ku kiyaye kanku ba saboda dubu biyar ka tafi wuta
wallahi ku daina kashe kanku babu yanzu fara da an yi jiya a Kano duka talaka ne su mun a ga mun dan gida mai kudi daya da mutaci ciki ko a ga mun dan gidan dan siyasa mutun daya da aka kashe a cikin wannan fanan da aka yi ba wannan dan siyasa da ya sai ya sani inje in sira ma wani sinki ma aiki na da ma magana baki ne ni kuma bana magana sai na tanaji hujja nake magana ko magana da ne na san malami zai daure ni ai amma in dai ya isa shi malami ya kai ni kotin musulunci ai karkashin shi take aje mu yi rantsuwa da alqur'ani a bani alqur'ani idan sai akan magana da shi billahi lazim mu zan yi rantsuwa ya sani in yi kariya a tebur din shi ya je ni wallahi lazim ya fito da dollar bandur ya je a gaban shi ya sani in yaudari wasu mutane in masu kariya kuma na kalli da shi na ce ba zan yi ba abun ya bata mashi rai hayo bai kada saurara ne ba saboda wannan I'm not afraid of anybody. I'm not afraid of dying. No. I'm not afraid of dying. I know I can die anytime. Sai ya mutuwa. Wala bana tsoron dauri wallahi. Amma ni bana magana ka kura ba ko da she nake video ba. Ina dani ba video ba amma sai na tanaji gaskiya nake magana. Magana Bola Ahmed Tinubu idan Allah ya sha shugaban kasa wallahi tallahi ba ku isa ku hana shi ba. Amma ba shine problem dinku ba. Masa mara talaka da kuke wallahi sai Allah ya tambaye ku. Na gode.